sai mutumin da yake gab da zai aure kaga ya kama kokawa a kofar gidan nan in banda ma ita ma sha girgir bauchi tana ganin mutum irin wannan ka sani ko a wajen siyasa suka haɗu oho dan Allah ji mata ji inda yake mata biyayya dan Allah Hamza kai hanzari ka nuna mana inda yake waldan nan lokaci wacce tafiya yake yi kawai na ma daki rani ko da na nuna maka da amma dai zan ƙara nuna maka kaga wannan bai da ƙarfi sosai wannan bai da ƙarfi amma ainihin kaga wannan ko wannan jan ita ce da wuta da kyau wannan ko ba wuta yanzu da a ce akwai nefa ina yin haka za ga far wuta ya kama rike ka gani da kyau yanzu kana son ka ce mun wannan ita ce mutuwar yau wannan jan ba ita ce take da wuta wannan ko ba wuta ba wuta a jikin wannan yanzu da ku ta dora sai lahira sosai kuwa yau wani zai tafi lahira ko ya shirya ko bai shirya ba wani zai tafi lahira ba ruwanka Allah haba da Allah to yanzu abin da za a yi saboda ka gane da kyau zan je in kunno janareto yawa sai in zo in gwada maka madalla yanda za ka gani da kyau ka gani an gama shikenan nagode Hamza ma daki ba Allah ya sauri yanzu tashi za ka yi ka je ka kira mana ɗaya daga cikin mutanen nan ko ya dan ƙwambo ko bazuka ka samu daidai yana zuwa ni kuma na rantse sai dora ma wannan kai a bari zan ba abu fa ka zo mu zo ke wannan kai mu kai can wal yana zuwa na rantse da Allah sai kiyama Madaki! Madaki! Madaki!